ki je ka gani da kin zo za ki ga mu muna nan. Wai kai zaman da kake nan aikin me kake kai? Aikin lemu koko dai aikin iskanci? Ni aikin lemo nake a nan gurin kuma duk wani mai sana'ar lemo na ja na jinjina masa. Gaskiya ka faɗa. Saboda jarumi ne ba wai irin ƙananan mutum ba ne. Duk wani mai sana'ar lemo. To wai me za ka faɗa wa wayanda ba su da sana'a ba? Ɗan zaune gari banza. Ba su shawarar cewa su ma su tashi su lalubi sana'a ko da ta hannu ce sana'a ba a jin kunya ya fi zaman banza. Gaskiya ne. An ce kun yi salon firar lemu ta baya-baya. In Allah ya so ya Ko za ka ɗan gwada mana ne mu gani? Bari jarraba ma ka gani yadda zan ƙare maka lemo da baya. In Allah ya so ya yarda za ka ga yadda ake ƙwarar lemo da baya. Na gani. Gaskiya kai a ma'aikatan ma shiryayye ne. A to, ai Allah ya da haka nake so kowa ma ya shiru. To amma akalla a sana'an nan me take bayarwa? Ka ga barar da ne da baya? Ka san me? Wasu na cewa a sana'an nan ba a samun komai, shin kai ka yarda da haka? To, alhamdulillah mu dai gaskiya mun gode wa Allah muna samun daidai bakin gwargwado muna samun na shayi. Ya, mai lemu ya samu na shayi. Mun samu na shayi. To a takaice dai kun je da hiranmu ta kasance da jarumin nan namu wato mai lemu. Ya sunanka? Garzali mai lemo akwai Kwankore. Yau a garin wani state? Faiko wanda yake a garin Kano, Tofa Local Government. Ha.